To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zumuntar kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Kuma idan masu saro za su tuna a farkon littafin mun ji cewa yaya Faiz ɗa ne ga babban ɗan Hajiya wato Alhaji Muktar, kuma rayuwar shi ta dawo gidan Hajiya ne tun daga shekarun yayi. Fa'iza ta ce ba kamar mu ba da muka dawo gidan da wayonmu. Ƙaunar Hajiya da Faiz daban ce da duk sauran jikokinta, saboda shi aka fara sanya wa sunan marigayi Abubakar, kuma a cewarta kullum yaya Faiz shine photocopy na marigayi Abubakar daga kamanni har halayya. Yaya kuwa ba za ta so Faiz Abubakar ba? To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Faiz ya shiga ran Hajiya fiye da duk yaya da jikokinta. A cewar Hajiya, Faiz yaro ne mai shiga rai kuma mai nuna mata kulawa fiye da kowa a zuriyar. Komi Faiz ya samu na Hajiya ne, baya kyashin kadar da komai nasa wajen faranta mata, musamman kasancewa ta ma'abociyar cin farin goro da mu'amala da man zaitun, habbatu sauda da turaren miski a jiki da tufafinta. Tun yana karami ya san yadda yake samar da su gare ta, baya bari ta neme su wajen 'ya'yanta, baya bari su ƙare sai dai wani ya tadda wani daga Abubakar Faiz da take kira Hafizi. Kasancewar shi mahaddacin Alƙur'ani mai girma a shekaru na 15 a duniya, zai kuma iya karya harshe ya karanta shi tiryan da dukkan kira'ar hafizan da muke da su a Saudiya. Faiz ne kadai yayi karatun sakandare a birnin Madina Almunawwara daga aljihun gwamnati. Yana da shekara 10 yayi musabakar izifi 30 daga jihar sa, ya samu sponsorship wato gurbin karo ilimi zuwa wata sakandare a Madina. Ya dawo gida yana da shekaru 17, ya kuma zaɓi gidan Hajiya a matsayin gidan zamansa maimakon gidan mahaifinsa Alhaji Muktar a cikin Kaduna. Ɗaki guda Hajiya ta ware ma mijinta Faiz a boys quarters da duk abin da zai bukata, sannan in ta ji shi shiru kullum kafar tana hanyar ɗakinsa don ganin ko lafiya Hafizi baka shigo ba. Sai ya ce akwai abin da nake ne Hajiya, zan shigo an jima kaɗan. To haka suke a kullum. Zanira kanwace ga Faiz, wato ita ma ɗiyar Baba Muktari ce. Zamanta gidan Hajiya ya samu asali ne tun wata tafiya da mahaifiyarta mama ta yi aikin haji tana shekaru 4 ta kawo wa Hajiya ita. To bayan dawowar mama kirikiri Zanira ta ƙi gidansu, ita da gidansu sai hutu, shi ɗin ma ba kowanne ba sai wanda ta ga dama. Babban yayansu shine Bashir, wanda ke karatu a matakin farko na jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, sai Faiz wanda abana ne ya kammala secondary, Abdulhakim ke bin Faiz, sannan Shu'aib, Yahaya, sai Zanira da autansu Abbas da muke kira Junior. Khadija wato Ummi ita kadai ta fara cin sunan Hajiya a cikinmu, ɗiya ce ga Anti Hauwa da ke Kaduna. Ummi tun tana shekara 5 Anti Hauwa ke kawo ta hutu wajen Hajiya su haɗu ita da Zanira su yi ta wasa. Zuwanta ya zama akai-akai duk hutun makarantar boko. Da dai Ummi ta gane irin dabdalar da yara sa'o'inta ke yi a gidan Hajiya, sai ta yi wa uwarta tawaye ta shiga ihu da turjiya duk lokacin da aka zo tafiya da ita gidansu. In kuma aka takura mata tafiyar, to a ranar duk gidansu ba mai bacci da shekar kukanta har da shiɗewa. Dole yayanta suka haƙura da kulafucinta suka bar mahaja. To ni Fa'iza Ahmad Abubakar ina ɗaya daga cikin jikokin marigayi Abubakar, kamar yadda na faɗa a baya. Mahaifina shine ɗa na biyu a 'ya'yan Hajiya wato Professor Ahmad na Jami'ar Ahmadu Bello.
auren zumuncin gidanmu shi ke tsakanin shi da mamana mai manatu da muke kira momin biyu, shi kuma baban biyu. Ni ce ta fari, sai Abdullahi, walida ke bin Abdullahi, yayin da Kausar ta kasance autanmu. Momi ma'aikaciyar jinya ce ita a asibitin koyarwa ta Zaria. Tsananin rashin kulawa ta gare ni wai don ni ce diyar fari, kunya da kawaici mai sawa a hantari yaro ya sanya babanmu ya ɗauke ni daga gabanta tun ina shekaru 5 bai mahajiya. Ni ma dama na fi son gidan hajiya ko don su Zanira. Sai muka dunkule mu ukun nan muke buɗe rayuwar da ta caza kwakwalwar iyayenmu a gaba da kakanmu hajiya, ta yadda babu rana Allah da za ta fito ta faɗi ba mu bar abin faɗi ba. Domin dukkaninmu nan kowace da halinta, muka kuma haɗu da maganinmu yaya Faiz, ta yadda babu rana Allah da ba za mu batta ba tare da hajiya ta yi shari'a ko rabon fada a cikinta ba. Ba zan manta ba a ranar da zan koma Giwa ban iya na yi bacci ba saboda ɗoki da munna. Ai da asuba fari kuwa na shiga bubbugawa babanmu kofa ya fito mu tafi Giwa kafin su Zanira su tafi makaranta. Don haushi mummy fitowa ta yi ta mamake ni ta kuma ce ba za a tafin ba sai 12 rana. Haka na wani ina duba agogo ina zumburar baki domin dai har sai da baban biyu ya shiga cikin makaranta ya fito sannan muka taho Giwa, wato makyankyasan mu. Muna zuwa ko na gaya wa hajiya abun da momi ta yi mun. Ta ce yayin da take rungume da ni, ki bata daga yau ganin ki ma sai ta ci ki fam, tunda ba ta son ki ni ina son ki. Da kafarta za ta zo neman ki zuba ido. Ni kam na san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne momin biyu ta wanka kafa ta zo Giwa domin ni, sai in ta ce ta kawo ta. Na ce hajiya ina su Zanira ne, tunda na zo ban ji ɗiriyarsu ba. Ta ce suna islamiyya yanzu za ki gansu, ke ma in Allah ya kai mu gobe babanku na Giwa, tana nufin baba Barau kenan, zai amso miki fam daga boko har islamiyya ku dinga tafiyar ku tare. Na shiga tsalle ina murna. Daga nan na shiga kicin ɗin hajiya na soma buɗe kuloli da kwanuka ina tsame namomin da ke kan abincin ina cinyewa. Hajiya na falo bata sani ba. Ni Allah ya halicce ni da shegen son nama kamar magi, momin biyu ma kan ce kamar mayya. Don haka ko da nake Zaria hajiya kan sa ai mun dambun nama mai yawa ta aika mana cikin Samira duk sanda babanmu ya zo gaishe ta. Daidai sanda na buɗe wani madaidaicin food flask ruwan ƙasa sai ga hajiya ta shigo. Na kai hannu zan ɗauki cinyar kazar da ke kai, hajiya ta riƙe hannuna tana murmushi ta ce a an cinye na kowa to banda na hafizina, haba Fa'iza ya ga naman nan fatun kafin a dafa shi, to ba zai zama haramiyarsa ba, dole ne ya ci cinyar kazan nan. Na dube ta rike da murfin food flask a hannu ɗaya rike da cinyar kaza cikin mamaki na ce hajiya waye kuma hafizi da ya fi kowa da za a sa wa kowa abinci a kwanan Samira shi a zuba mishi a food flask. Hajiya ta ce Faizu mana, dole ne a girmama hafizin Qur'ani, balle Faizu da duk ya fi ku so na, ku ba ku yi min sai dai in muku. To Faiz fa naman nan ko idan kika saki kika ci, in dai Faiz ne sai kin amayo shi. Ina nan na so yagar cinya ina cin abuna na ce hajiya ai dama ke kike ɗaure masa yake cin zalin mutane don ba kya ganin laifinsa, kina fifita shi a kan kowa. Hajiya ta ce ba na gani din, na fifita din. Nan na cinye nama na bi lafiyar gado, ba jimawa bacci ya kwashe ni. Hajiya ta shiga harkokinta. Hayaniyar su ummi da Zanira ce ta tada ni.
ihu Fa'iza don Allah hajiya da gaske kike hajiya ta dawo nan da zama? Ban ji amsar da hajiya ta basu ba. Zanira ta fello a guje ta daka min duka a baya. Sai na tashi wurgigi a firgice, sai kuma muka dafe juna muna kyalkyatar dariya. To bayan sallar isha kowace ta bude kwanonta za ta ci abinci. Ummi ta ce ja'ira Fa'iza, dama tunda naga kwanukan nan lami na san kin zo garin. Zanira ta ce to me don ta ci naman mu bayan kin samu ma ta zo? Da kafin ta zo ba cewa kike dama Fa'iza ta zo hutun nan mu je mu yi shi gidan baban Kaduna ba, wai inda ita tafiya ta fi daɗi, amma yanzu daga zuwan ta kin fara yi mata korafin cin nama? Ummi ta harare ta ce kaji ta kamar gaske sai wani kakare ta kiki. Dama ban san halin bane, gobe ne zuwa jibi za a fara rabon dambe tsakaninku. To daidai lokacin Fa'iz ya shigo, yana sanye da ruwan madarar jallabiya da casbi a hannunsa, farin yaro tas kamar haifaffen larabawa, matashi mai garin jiki irin na zuriyar Alhaji Abubakar. Hancin nan miƙaƙe har baka, kanshi akwai tarin suma, dogo mai tsayi da kafaɗu tun a wancan ƙananan shekaru. Da gani daga masallaci yake rike da tasbaha a hannun shi na dama. Shigowar shi ta katse Ummi da Zanira daga musunsu ya wuce, ko kallon su bai ba, kai tsaye zuwa kicin, sai ko ya ɗauki flas ɗin shi ya fita. Jim kaɗan sai gashi ya dawo a fusace, ya dangwara min ma'adanan abincin a cinya, yana zazzare fararen idanunsa waɗanda tun a wancan lokacin suke da wata irin baiwa ta kwantaccen ruwa kamar hawayen da bai kai ga zubowa ba a cikinsu. Da babban murya ya ce, ke kwalamammiya, a mayo naman da kika ci ko billahi lazi in yi kulikulin kubura da ke yanzu a gidan nan, in lallasa ki dukan da uwarki bata taɓa miki ba. Ai sai na rasa ma me zance don mamaki da takaicin ambaton uwata da yayi. Haka Ummi da Zanira sun yi wuri-wuri. Ya ci gaba da magana cikin bala'i. Kazamar banza mai kashi a wando, waye ce ki samun kazamin hannunki cikin abinci na? Tunda ma kika saka wannan kazamin hannun naki wanda ya saba yin dama-dama da kashi ciki, to bazan ci abincin ba. Ya daga kwanon shinkafa da taliya da miya ya zazzage min a tsakar kaina, ya ja dogon tsaki ya wuce yana cewa dama dai kwalaman miyan nan bata zo gidan nan bane, za a tadda kwayan nama cikin abinci. Ni kam shekarar bakin ciki ta zo min, in dai da wannan mai kashi a wandan zan zauna cikin gidan nan. Ya ja tsaki ya yi fice wasu yana ci gaba da fada da muryar shi mai karyayyen harshen Larabawa, don Hausa shi bata faye fita sosai ba. Ni kan na fashe da kuka nan take, don ni babu abin da na tsana a rayuwata irin a ce min mai kashin wando. Ko da yake da gaske mai kashin wandon ce ni a baya, har na kai shekaru 5 ban san idan na ji fufu in ɗauko fo in hau ba, sai dai in saki abuna a wando. Hajiya da Momi sun yi faɗan har sun gaji, kuma a wancan lokacin babu pampers sai napkin. Haka su in na kubura da ke gidan za su yi ta aikin kashi da yi min wanka a famfon wajen wanke-wanke. To tun a wancan lokacin ne ba ma ga maciji da Faiz, kasancewar shi mai masifaffiyar tsaftar gaske da kyankyami, ya ɗauki tsana da hantarar duniya ya ɗora a kaina. Duk inda ya gani sai tsawa da raraka yana toshe hanci. Ban samu sa'ida a zaman gidan Hajiya ba sai da Faiz ya wuce babbar sakandare a Saudiya. To su kansu Zanira dariya ce ta kama su, suna makewa bayan wucewar Faiz, don sun san halina in ina cikin fushi kai mun dariya akan kazan huce. To da na kai ƙara abin da Faiz ya yi min wurin Hajiya a uwar ɗakinta, tana lazumi cewa ta yi Allah ya ƙara, ai na gaya miki, amma da yake kuma cin rabon wani bayan rabonki haramun ne. Ni bai burge ni ba ma da bai shaƙe kikin amayo shi ba.
To washe gari baban giwa ya amso mun transfer daga makarantar mu biyu Staff School Primary School zuwa ta su ummi. A rana ta farko da na fara zuwa primary din a yi dawowa na yi da damuwa mai yawa don ba su yin arabiya ko kaɗan. Wato dai babu Arabic a darussan mu sabanin Staff School da muke zuwa ni da Abdullahi a Zaria. Shigowar mu gida ke da wuya sai na watsa da littattafan a falon Hajiya na zauna shirin ina ta zumbura baki. Hajiya da ke rike da littafi da tabaro a idanunta tana karantawa sai ta dago ta dube ni ta ce lafiya. Na yi tsaki na ce barke dai Hajiya. Kafin in karasa sai ga yaya Aliyu, yaya Bashir da yaya Faiz sun yaye labulan falon sun shigo kowannen su dauke da sallama a bakinsa. Sun sha anko na farar shadda sai sulki take. Hajiya ce ta amsa musu kana ta ce har an ɗaura auren. Suka zazzauna cikin manyan kujerun falon. Bashir ya ce alhamdulillahi an ɗaura Hajiya. Sadaki naira 100 baban biyu ya biya wa Usman. Sai fatan Allah ya ba su zuriya ɗaya ba da zama lafiya da yalwar arziki mai albarka. Duka suka ce amin. Ya Aliyu da yake duk mun fi shiri da shi ya dube ni a natse ya ce Hajiya lafiya Fa'iza ke fushi? Hajiya ta ce ga ka ga ta nan tambaye ta mana ni ma haka ta shigo mun. Sai dawo da idon shi kaina alamar sauraro ya ce wa ya taɓo min Fa'iza ta? Na tura baki sosai na ce bayan makarantar su ummi ba a yin larabci sai turanci. Duka suka sa min dariya banda Faiz da ya ce ji ta da Allah baka kirin da ita duk gidan nan ita ce mummuna ko me ya gaminta da larabawa oho. Bashir dariya yake shi da su ummi. Yaya Aliyu ya ce rabu da su Fa'iza ai black is beauty ma'ana baki kyakkyawa ne. Na rantse dukkansu babu wanda zai samu mata mai kyanki kuma na yi alkawarin canza muku islamiyya wadda ake koyar da larabci sosai kin ji Fa'iza ta? Kuka na sa sosai ba abin da Faiz ya faɗa bane ya sa ni kuka a'a na tsani aimin gwasale cikin mutane. Shi kuma ya Faiz na lura baya shakkar a gaban kowa ya ci mutunci na. Halin shi san ba irin na yayan shi Bashir da yaya Aliyu Haidar bane. In ya rena ka kawai ya rena ka, in ya tsane ka ai sai ka gwammace ko hanya bata gama ku ba balle jini. Masaro assalamu alaikum.